Baya ga ɗaukar matakai da dama ta fannin gine-gine da samar da kayayyakin koyo da koyarwa a jami'o'in ƙasar nan, an bullo da wani namijin aiki wajen samar da wutar lantarki a jami'o'in ƙasar nan 37. A nan Kano, wato jami'ar Bayero, wanda aka fara aikin a shekara ta 2018, an kammala shi tare da ƙaddamar da shi a cikin shekara guda kacal, wato shekara ta 2019. Basu wuta saboda ba a san gaza ta wannan bangaren. Sannan alhamdulillah tunda aka sa wannan sola ba mu samu wata matsala ta gaza ta bangaren ta ba. Saboda a kwanakin baya akwai lokacin da muka yi murnar cewa mun yi wannan wata uku ba doke wuta ba. Kuma lokacin da sola ta zo ni ba zan iya mantawa ba sai da kusan muka shafe akalla kwana ɗaya kwana har ya kai 100 ba taɓa ɗauke mana wuta a jami'ar Bayero da su gano ba. Godiya da Muhammadu Bari da wannan taimakon da ya mana na wannan sola a cikin jami'ar mu. Mun samu ci gaba sosai. Yanzu akwai wuta kusan dai zan ce 24 hours a cikin hostel da sa'aji da ko ina dai a cikin makarantar. Improvement saboda samuwar sola da aka yanzu a makaranta muna karatu comfortably a class kuma da saboda rashin wuta akan dan yi rescheduling times na lectures saboda practicals da muke yi da computers muna buƙatar wuta. Yanzu ana samun wuta gaskiya muna lectures din mu lafiya lau muna practice harkar makaranta ta jami'a ko yaushe a cikin karatu ake dalibai na karatu malaman su na karatu library a buɗe take ofisoshi in an zauna duk karatu ake a cikin conference ake a cikin bitauci ake saboda haka samun wuta a gurin ya zama abu ne mai muhimmanci gaskiya wannan hanya ce da ta inganta ilimi tunda an ba wutar lantarki babu magana ilimi musamman wanda suke yin science da engineering mun san cewa dole sai da laboratory mu duk wanda laboratory yana buƙatar wuta kiran ma anan shine abu daya da ake buƙata da su waɗannan ɗalibai na jami'o'in ƙasar nan ya kamata su fuskanci karatun su kamar yadda ya kamata sannan su guji shiga ƙungiyoyin sirri tare da kaucewa hayaniyar nan ta satar jarabawa Nasiru Gwadabi dauke da rahoto. Baje kolin alƙairi.